Assalamu alaikum yan uwa, barku da haka, barku da wannan lokaci. A yau muna dauke da wani sabon fim mai suna da Dangin Ranga. Wannan fim ne yana da kyau sosai, ga wanda bai kalle shi ba ya kamata ya bi mu daga farko wannan bidiyon har zuwa ƙarshe ta yadda zai samu bayanai, ta yadda ya samu wannan fim ba tare da ya samu kallon sauran ba. Da yau ne farkon zan wannan shafin namu, ka daure ka mun subscribing da alamu ƙararrawa da zarar mun dora shirye-shiryen mu za ku same su a kai insha Allah. Wannan fim ne wanda za ku samu a cikin group na VIP kenan, kamar da muku bayani a kowane lokaci. Group mu kenan na Telegram wanda ana biyan kuɗi ne, ana mutum ya rijista a ciki, wanda idan ka biya kuɗin ka ne za ka samu duk wani sabon fim da ya fita, har fina-finai wanda sun ka wuce a baya. Idan ka shiga a ciki za ka zo ka tarar da su a cikin group namu na VIP insha Allah. A ciki ne kaɗai za ka samu duk wani sabon fim da ya fito wanda ba za ka same shi a YouTube ba. Idan kana buƙatar shiga cikin wannan tsarin na VIP za ka yi ɗaukar lambar mu ne kenan, kamar yadda za mu nuna muku group namu na VIP kenan wanda ake biyan kuɗi. Shi ne wannan, kamar da kuke gani, wannan shine group mu kenan na VIP kenan wanda muku bayani. Idan kana buƙatar shiga cikin wannan group, wannan sune fina-finai wanda za ka shiga ka iske a ciki, wanda ba tare da ka samu kallon sirrin ba za ka kallon duk wani fim da kake so, za ka iya kalla, za ka iya sabkewa a cikin wayarka. Idan kana buƙatar shiga cikin wannan tsarin namu da VIP kenan za ka yi ɗaukar lambar mu ne na WhatsApp wanda muke saka muku, ko kuma akwai link da muke sakawa na group na Telegram da na WhatsApp wanda za ka yi masu adamin magana insha Allah, wanda za ka biyan kuɗin ka mu saka ka a cikin wannan tsarin na VIP wanda za ka kallon duk wani sabon fim da ya fita. Idan ka biya kuɗin ka insha Allah ba ka da matsala wajen fina-finai, duk wani fim da ya fito a ranar da ya fita, ranar za ka samu a cikin group na VIP wanda muna saka guda uku a kowace rana. Idan kana buƙatar shiga cikin insha Allah za ka iya ɗaukar lambobin mu ne na WhatsApp, ko kuma ka shiga cikin group mu na Telegram da na WhatsApp kenan wanda za ka yi masu adamin magana insha Allah, za su ga ma hai da za ka biya kuɗin ka sai a saka ka cikin tsarin wanda za ka samu duk wani sabon fim da ya fita ba tare da ka samu kullum sauran mu insha Allah. Kar ku manta ku yi subscribe da alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora shirye-shiryen mu za ku same su a kai insha Allah. Mun gode ga duk wanda yake bukata, za ku taɓa mu ta lambobin mu ne insha Allah.